Zaɓen kwas. Wannan darasi na bayani ne akan yadda ɗalibai za su zaɓi kwas, wato fannin ilimi da za su karanta a jami'a ko makarantar gaba da sakandare. Akwai kwasa-kwasai aƙalla 91 da ɗalibai masu shirin shiga jami'a za su iya zaɓe daga cikinsu. 53 daga ɓangaren science, 23 a social sciences, sannan 15 daga ɓangaren art. Ɗaya daga cikin matsalolin da ɗalibai ke fama da su, musamman waɗanda suka gama senior secondary masu azamar tafiya jami'a, shine rashin sanin yadda za su zaɓi kwas ɗin da za su karanta. Wannan na faruwa ne saboda ba su da cikakken sanin abin da kwasa-kwasan da ke ba su sha'awa suka ƙunsa, da kuma irin dama ta ayyuka da sana'u da kowane kwas ke samarwa. Sakamakon haka, mafiya yawan lokatai ɗalibai kan zaɓi kwas saboda kawai abokansu ko ƙawayensu sun zaɓe shi. Wasu ɗaliban ma kan zaɓi kwas saboda daɗin sunansa da suke ji, da kuma zaton da suke yi lallai zai kai su ga babban aiki a yayin da suka kammala karatu. Akwai sahihan matakai da dama da ake bi domin zaɓen fannin ilimin karantawa a jami'a. Kowannensu zai iya yi maka jagora zuwa ga kwas ɗin da kake so, wanda ya yi daidai da baiwar da Allah ya yi maka, da aikin da kake so ka yi, da kuma yadda kake so rayuwarka ta aiki ta kasance. Waɗannan matakai tambayoyi ne guda 7 za ka yi wa kanka. Irin amsoshin da ka bai wa kanka su ne za su ɗora ka akan hanyar yin zaɓe na gari. Tambaya ta farko ita ce, wane subject ka fi ƙauna ƙwarai da gaske wanda ba ka gajiya da shi daga cikin waɗanda ka koya a senior secondary? Lissafi ne, geography ne, ko biology ne alal misali? Idan lissafi ka fi so, to a yayin da ka nufi jami'a sai ka fara tunanin karanta lissafi ko kuma fannin ilimi da ya ƙunshi lissafi kamar accountancy, statistics, ko quantity surveying. Hikimar a nan ita ce, duk subject ɗin da kake ƙauna za ka iya dauriyar karanta shi na tsawon shekaru har ka zama ƙwararre a cikinsa. Tambaya ta biyu ita ce, wace irin baiwa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka? Allah yana halittar bayansa da baiwa iri-iri. Wani ya iya magana da bayani yadda komai wahalar mauru'i zai iya bayyana shi filla-filla yadda za a gane cikin sauƙi. Wani baiwarsa a 'yan yatsunsa take. Zai iya ɗinki, saƙa, zane, ko sarrafa kwamfuta da gyaran inji cikin sauƙi. Idan baka fahimci baiwar da Allah ya yi maka ba, to ka saurara ka ji da mai malamanka ko iyayenka ke yabonka, ko suke cewa ka ƙware wajen aikata shi. Idan baiwarka ta iya magana da bayani ce, to za ka iya karanta education domin yin aikin koyarwa, ko Islamic studies domin yin wa'azi da kiran mutane zuwa ga Allah. Idan ta sarrafa kwamfuta ce, za ka iya karanta computer science ko computer engineering. Hikimar a nan ita ce, duk abin da Allah ya maka baiwa da shi zai yi maka sauƙin yi da gaske a yayin da ya zama sana'ar rayuwarka. Tambaya ta uku ita ce, wanne ne muhimmin abin da kake so aiki ko sana'ar da za ka iya samar maka da shi? Mutane kan yi aiki ko sana'a daban-daban saboda dalilai da dama. Wani na bukatar aikinsa ya ba shi ikon kulawa da taimakawa marasa lafiya. Wani ko bukatarsa ta aiki ta noma ce da kiwon dabbobi domin yalwata kansa da jama'a da abinci. Har ila yau, wani bukatarsa aikinsa ya zama hanyar da zai kira mutane zuwa ga Allah, ya ɗora su a kan tabarkin shirya. Sakamakon haka, ɗaya daga cikin abin yi yayin zaɓen kwas shine zaɓen wanda zai biya maka bukatarka ta yin aiki ko sana'a. Idan bukatarka ta kira zuwa ga Allah ce, kana iya ɗaukar Islamic studies. Idan kuma ta kulawa da taimakon marasa lafiya ce, to kana iya ɗaukar nursing ko medicine. Tambaya ta hudu da za ka yi wa kanka domin zaɓen kwas ita ce, menene cikakken abin da kwas ɗin da kake so ya ƙunsa? Amsa wannan tambaya yana buƙatar ka duba jadawalin karatu, wato syllabus da turanci, na wannan kwas domin sanin abin da za ka koya a cikinsa tsawon shekarun da za ka yi kana karanta shi. Wannan zai baka damar sanin ɓangarori daban-daban nasa domin tabbatar da ƙaunarka da shi, ko kuma canza shawara tun kafin ka fara shi idan ka ga wasu sashi nasa da basu baka sha'awa ba. Hakanan zai baka damar sanin yawan aikin da ke gabanka, da kuma littattafan karatu da ya kamata ka tanada idan ka yanke shawarar karanta shi. Tambaya ta biyar ita ce, wani irin salon koyarwa da jarraba ɗalibai ake yi a fannin da kake so ka karanta? Akwai salo iri-iri na koyarwa da jarraba ilimi da ƙwarewar ɗalibai musamman a jami'a.
Kaɗan daga cikinsu su ne: na farko, lecture, inda malami ke tsayawa a gaban ɗalibai ya yi cikakken bayani akan maudu'in da ke gabansu. Na biyu, jarrabawar ƙarshen zangon karatu wato semester da Turanci, wacce ke auna ilimin da ɗalibi ya kwasa a wannan zangon. Na uku, seminar wato muhawara da Hausa, inda akan buƙaci ɗalibai su yi dogon rubutu akan wani maudu'i su gabatar a gaban sauran 'yan ajinsu domin tambayoyi da tattaunawa. Na hudu, practical, wato nuna wa ɗalibai da kuma ba su damar yi a aikace abin da malami ya koya musu a faɗake. Sanin salon koyarwa a kwas ɗin da kake so zai ganar da kai idan salon ya yi daidai da hanyoyi mafi sauƙi a wurinka na koyon karatu. Idan bai yi ba, za ka iya canja kwas ko kuma ka nemi wata jami'ar daban da take koyar da kwas ɗin da ka zaɓa ta hanyoyin da ka aminta da su. Tambaya ta shida ita ce: wani adadi na kuɗi kake buƙata a jami'o'i daban-daban domin biyan kuɗin karatu na kwas ɗin da ka zaɓa? Waɗannan kuɗaɗe sun kama tun daga kan kuɗin karatu da ake kira tuition fees da Turanci, zuwa kuɗin abinci, wurin zama, sufuri da kuma na tanadi domin rashin lafiya. Za ka iya samun bayanin waɗannan kuɗaɗe a cikin gungun takardun da ɗalibai ke cikewa domin shiga jami'a. Hikimar anan ita ce, ka baiwa kanka dama ta bambancewa tsakanin jami'ar da ke koyar da kwas ɗin da kake so da tsada da wacce ke koyarwa da arha, domin ka zaɓi wacce aljihunka zai iya idan ka riga ka yi tanadi. Idan ba ka yi tanadi ba, to za ka san kuɗin da kake buƙata da wuri domin fara neman tallafin kuɗin karatu daga gwamnati ko ƙungiyoyi masu zaman kansu. Hakanan binciken akan kuɗin makaranta zai baka damar sanin jami'o'i masu baiwa ɗalibai kuɗin tallafin karatu a fannin da kake so, domin kai ma ka amfana da wannan alkhairin. Tambaya ta ƙarshe da za ka yi wa kanka a yayin da kake zaɓen kwas ita ce: shin hukumar jami'o'i ta ƙasa wato National Universities Commission ta tantance ingancin kwas ɗin da kake so ka karanta a jami'ar da kake so ka karanta shi? Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ya zama hukumar ta tabbatar da ingancin kwas ɗin da ka zaɓa a jami'ar da kake son shiga. Wannan shi ake kira accreditation da Turanci. Idan ba haka ba kuwa, satifiket ɗin da za a baka bayan ka kammala karatu ba zai inganta ba kuma za ka iya samun aiki da shi ba. Za ka iya shiga shafin yanar gizo na hukumar domin ganin jerin sunayen jami'o'in da ta tantance. Wassalamu alaikum.